Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, da farko kamin mu ci gaba da komi, ina roko a taimaka a danna mana subscribe domin kara mana kwarin gwiwan kawo muku tutorial wanda zai amfane mu duka. Da farko zan koya muku yadda mutum zai shiga cikin video ya dauko video. Idan ya dauko video, ya san yadda zai rage bidiyon din ya dawo karami, yadda zai tura wa 'yan uwansa masu kananan wayoyi su amfana. Da farko mutum zai shiga cikin wannan application. Farko mutum zai shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store, sai ka rubuta MP4 to 3GP. Idan ka rubuta, idan ka yi search, zai nuna maka wannan application, wannan icons na wannan application wanda na sa farin watan nan a jiki. Idan ya nuna maka, idan ka dauko shi, bayan ka dauko shi sai ka shige shi haka. Idan ka shige shi zai nuna maka haka, sai ka yi select. Bayan ka yi select, zai shiga cikin profile naka, ya nuna maka video wanda ka yi downloading ko wanda ka tura cikin wayanka. Wato ma'ana ko series wanda kake kallo, kana so ka kalla ko ka tura wa ma 'yan uwanka ko matanka ko abokinka mai karamin waya. Idan ka shiga haka, sai ka zo ka taba bidiyon da kake so ka rage. Wato ma'ana bidiyon da kake so ka rage ka tura wa dan uwanka shi ma ya kalla. Za ka zo ka shiga nan. Idan ka shiga ya nuna a maka ga bidiyon da za ka rage shi, ga sunan, ga bidiyon da yake cikin wayanka. Duk wanda kake so ka rage sai ka taba hannu a kai. Idan ka taba hannu zai rage shi. Wato ma'ana kana so ka rage wannan bidiyo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Wannan namba 4 nan kake so ka rage shi. Ko kuma wannan bidiyo kake so ka rage shi. Wannan bidiyo, wannan. Idan ka taba shi haka. Hey creators, I'm Jaleesa. Welcome back to Wannan bidiyo kake so ka rage shi. Za ka taba hannu a kai. Idan ka taba zai nuna maka haka, sai ka yi shading na 3GP. Idan ka yi shading sai ka zo ka taba convert. Wato ka taba convert sai ka yi haka. Ka taba zai nuna maka haka. Idan ya nuna maka haka sai ka taba done. Idan ka taba done, za ka ga yana ragewa. Bayan ya gama sai ka zo ka gwada budewa. Sai ka taba hannu. Idan ka taba. Hey creators, I'm Jaleesa. Welcome back to the monthly roundup. Let's dive right in. We're excited to announce a highly requested feature that creators and viewers have been asking for. Creating and Idan ka tura shi a karamin waya zai nuna maka. Amma bayan baka rage shi ba, in baka rage shi ba, wannan video ba zai nuna a cikin karamin waya ba. Amma idan ka rage shi zai nuna maka a cikin karamin waya ka kalla ba matsala. Da farko jama'a, da karshe
jama'a abunda zan gaya mana, zan tunatar da mu yanzu, idan ka dauko video wanda kana so ka kalla, idan ka kalla bidiyon nan kana bukata ka tura wa yan uwanka ko abokinka ko matanka ita ma ta kalla ta ji daɗi. To yadda ka dauko a gaban waya zai kasance wannan bidiyo nan ba zai nuna a karamin waya ba. To dole sai ka shiga ka yi abin da na yi, ka rage shi. Idan ka rage shi zai nuna a karamin waya. Saboda haka a danna mana subscribe domin kara mana kwarin gwiwa idan za mu kawo muku video wanda zai amfane mu gaba daya. Mu huta lafiya. Daga nan Dashen TV.